sallar ki ta walaha, duk wanda ya san ni ya san kasuwanci na, kowa ya san cewa duk tsananin kasuwar da nake nema ba na kunna waya sai bayan karfe 10 zuwa 11 haka. Saboda me duka waɗannan abubuwan da na jero zan yi su ne kafin in shiga harkar kasuwanci na yadda zai zama na ban takura wani ba, ni ma ba a takura mun ba. To a lokacin zan zauna, idan na ga dama ne zan leka shop, ina da lokacin da zan shirya sallamu kowa, shi mai gidan ya fita ya tafi makaranta, kila ma har abinci na wanda har zuwa rana na tanade shi, to zan leka shop na ga me ake ciki. Idan ma ba za ni ba ina zaune a gida zan ta danne wayata ne har na sallami dukkanin abin da nake bukata na yi a social media, to zan ci gaba da yi. Kun ga kenan in har mutum zai zauna ya tsara rayuwarsa menene zai dinga tafiya, menene zai dinga zuwa, to kasuwanci ba zai hana aure ba, aure ba zai hana kasuwanci ba. Kowanne mahadin rayuwa ne, kuma kowanne zai taimaki kowanne. Na san za a ce a'a to dai ta ina aure zai taimaki kasuwanci. Ok, to shi kenan dai a takaicen takaitawa, haɗa kasuwanci da aure ba abu ne da wani zai shiga cikin wani ba, abu ne wanda kowanne za ka ba shi haƙƙinsa, kuma ya zama na ce ka yi shi yadda ya kamata, ka ba mu kwastoma kulawa, kuma sannan ka ba ma mai gidanka da yaranka kulawa. A takaice kenan ba magana ce ƙanana da manya, har ma da waɗanda ba su ma san ta yaya ma za su yi kasuwancin ba, a janyo su jika, a haɗu, a cuɗanya tsakanin waɗanda suka iya da waɗanda ba su iya ba. Ta hakan zai zamo kamar wani darasi, wane ya gani ga wane. Banda wannan organization tana ƙoƙari wajen ba da training na ganin cewa an ɗora 'yan kasuwa akan yanar gizo, domin hakan shine zai sa ma mutum ya fito a san shi. Muna yawan yin seminars da conference domin ɗan kasuwa ya san a'a yaya ma zai fito duniya ta san shi. Yana daga cikin misali kamar wannan taro da muka hada na yau, muna da mata 110 da suka yi displayin kayansu a yau, kuma na san insha Allah duk wacce ta halarci wannan guri ko da ta kasance a cikin gidanta take kasuwanci, to daga yau insha Allah ta fito duniya ta san cewa ita take sai da kafi kaza, misali kenan. So shi kasuwanci ba abin renawa bane ba, domin dukkanin wata 'ya mace da ta rike kasuwanci a rayuwarta, hakan yana nufin za ta yaki talauci tsakaninta ita da iyalinta gaba daya. Za ki taimaka wa iyalanki, za ki taimaka wa 'yan uwanki. Yau an wayi gari ita kanta rayuwar auren tana samun wani ginshikin zaman lafiya ta bangaren ne, za ki taimaka wa 'yan uwanki. Yau an wayi gari ita kanta rayuwar auren tana samun wani ginshikin zaman lafiya ta bangaren neman 'ya mace, tana neman halak ɗinta. Hakan yana sawa a dinga samun wani ƙarin fahimtar juna, saboda su kansu mazan suna buƙatar taimako. Kama sana'a mata. To masha Allah muna godiya. Tabbas lokacin zama ya ƙare. Mutum ya ce ba shi da kasuwanci, ban iya ba, ban sanya zan ba. To zo mu muna kiranki, muna neman ki. Ko yau za ki fara ki zo, mu muna gayyatar ki. Zo ki sifon. Ki shigo cikin mu ki ga menene zai faru. Kar ki sa a zuciyar ki ba za ki iya ba, kin iya, kawai dai baki tashi bane za ki yi. Don haka a kullum mu burin mu ga cewa me za mu yi wanda za a ɗago ɗan kasuwar da yake zaune a gida. Me za mu yi wanda za a ɗago ɗan kasuwar da bai fara ba, so yake fara amma yana jin tsoro, yana jin shakku a ransa. To wannan shine babban makasudin mu. Don haka wacce ba ta cikin women entrepreneurs, to in dai yar a maraba da ita, ifon ta zama memba, daga ranar kuma insha Allah san za ta janyo mutum 10, domin kuwa za ta ji daɗin abin da ya faru gare ta. Mun gode, sannan kuma ya zama dole mu gode Maryam, domin ko ita ta zaburar da mu ta kawo wannan al'amari Kano State. Mun gode.